muku ban kwana zan tafi ɗakin aure ku ta yadda ai gare ni in zauna a gidana ni maryam hiyana na tafi ɗakin aure. Jikokin manzona irin sa'amad yarwa abul futuhatina. Na yi godiya gun Allah na tafi ɗakin aure. Wa Allah komai gashi yayin da ya dace a gurina shine aure. Ina yi muku ban kwana na tafi ɗakin aure. Shida dan gullaban da kamar kai zan mali da biya min ji ɗakin aure.
ɗakin aure. Wata banda kamar riki na tafi ɗakin aure. Mata yau zan bari ki na tafi ɗakin aure. Ta addu'a ga diriki na tafi ɗakin aure. Makiya dole su gyale ni kin yi garkuwa gare ni ko rabuwar mu nake ba domin komai ba dan wulla masoyina ne na hakika mun yi aure. Dan wulla baka da aibu na tafi ɗakin aure. Kamar ka gari ni fa babu na tafi ɗakin aure. Canjin ra'ayi ko babu na tafi ɗakin aure. Lafiya cikin burina na muradin raina dan wulla shi ne ke so. Allah kuma ya bani na yi godiya gun Allah tunda mun yi aure. Masoyi kamar ka na tafi ɗakin aure. Akan ka bani da shakka na tafi ɗakin aure. Jama'a ku yi mun san barka na tafi ɗakin aure. Maryam hiyana gani na yi muku ban kwana sunnar manzo zan jera yawa ma'ana shi ne aure. Iyaye ku yi yafe ni na tafi ɗakin aure.
bayyana na tafi ɗakin aure wacce gaggwada makiyana na tafi ɗakin aure mai bakin ido mummuna na tafi ɗakin aure margina ta mutane kai kamar bari ba hakina na bar ma'alla dan shi ne babban sarki zai saka min a gurin ka ni kuma na tafi aure to ƴar ulmarar tarbiyya na tafi ɗakin aure